Assalamu alaikum jama'a. Da fatan dai kowa ya tashi lafiya yana cikin ƙoshin lafiya. Shin kun san me yake faruwa? Me yake faruwa? Ai abin da yake faruwa shine Isaka dan Malam Awalu da Nafisa Ibrahim to fa za su yi aure. Yaushe? Ranar Laraba mai zuwa wanda ya daidai da ɗaya ga watan Jama'a Awwal na wannan watan da zamu shiga. Na samu wannan labarin. To ai ba kai kadai ba. Yadda ka samu labarin nan ya kamata a ce kowa ma ya samu wannan labarin ko ba gaskiya ba? Wannan gaskiya ne. A nan babban masallacin Madatsa za a daura auren karfe 8:30 zuwa karfe 9. Kwarai kuwa. Kada dai ku manta Isaka Awalu ne da Nafisa Ibrahim za su yi aure wanda za a gudanar a babban masallaci da ke Madatsa babba. Na san kowa da kowa zai halarci gurin. Kwarai kuwa. Don haka dai nan da sati daya Nafisa Ibrahim da Isaka Awalu an riga an zama mata da miji. Ba abin da zai hana yiwuwar wannan auren insha Allah. In Allah ya yarda saboda aure fa kamar an yi an gama ne. Insha Allah. Don haka mutanen Madatsa babba maza da mata yara da manya kowa yana farin cikin zuwan wannan ranar saboda wannan rana ce ta farin ciki, rana ce ta yin murna, rana ce ta shagali. Sannan wannan shagali da za a yi abu ne na al'ada. Kwarai kuwa shagali ma don wannan bikin ba na wasa ba ne. Da gaske kake yi? Kwarai kuwa da gaske nake yi sai kin zo kin gani inda lamarin yake tafiya. Da man taska ya gaya. To da farko dai ina gaida Malam Ibrahim wato mahaifi a gurin amarya saboda ya tsaya tsayin daka tsaf domin ganin an yi wannan auren. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Amin amin. Sannan ina gaida Malam Awalu wato mahaifi a gurin ango domin shi ma ya tsaya tsayin daka tsaf domin ganin an yi wannan auren. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi ya saka masa da alkhairi. Amin amin. Ina gaida wakilan amarya da kuma wakilan ango irin su Malam Haman dan Kadi mai salati, irin su Malam Sa'idu bin Malam na Yusa da ke kaura. Kwarai kuwa. Zabairu dan Alhaji Abdu da ke kaura, irin su Sala dan Alhaji Abdu mai goro da ke kaura. Kwarai kuwa. Irin su Malam Kaula dan Kadi mai salati su ma sun tsaya tsayin daka tsaf domin ganin an yi wannan auren. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi ya saka musu da alkhairi. Sannan ina gaida kawayen amarya irin su Fatima, Shamsiya, Husaina, Hannatu, Umma, Hawwa'u, Kwarai kuwa. Hadiza, Hawwa'u, Bilkisu da kuma Fatima. Ina gaida kowa ina ma kowa fata alkhairi. Kwarai kuwa. Sannan kuma ina gaida abokana ango irin su Yahaya Hadi, Jamilu Muhammad, irin su Abdullahi Jika, Da man taska ya gaya. Zahairu, Aibo da Abdullahi Hamza. Ina gaida kowa ina ma kowa fata alkhairi. Kwarai kuwa. Sannan ina gaida dukkan wanda yake cikin Madatsa babba. Na san kowa zai zo gurin bikin nan. Don ko bikin nan za a ci shinkafa a yi baje. Dan Allah. An zo daidai inda nake so. Saboda haka ana gayyatar kowa da kowa da ya zo gurin bikin nan. Saboda biki ne wanda za a gyagije, za a ci abinci kala da kala. Sannan ina gaida dukkan wanda yake cikin Madatsa babba. Na san kowa zai halarci wannan taron saboda kowa zai ci shinkafa ya yi baje. Sannan ina gaida mutanen kaura da fatan kuma za ku zo ku ci abinci ku baje abun. Ni da mu haka nake so. Ita ma abinda ta kawo ta kenan daga Maiduguri. Kai kana nufin tun daga Maiduguri za ka je kaura gurin bikin nan don ka ci abinci kai ma ka gagije? Yo, alan gobe. To kwantar da hankalinka. In dai ka zo gurin bikin nan an gama. In dai abinci ne za ka ci abinci za ka gyagije abinka. Kai karɓu ba yin jagwai da barbaɗi. Kai ba ma iya kai kaɗai ba. Kowa da kowa sai ya ci abinci ya gyagije abinsa. A'a na manta. Ashe abokina Bazugal ba zai samu daman zuwa ba. Kaga auren a Nijar za a daura shi kuma ɗan Najeriya ne. Kaga kuma garin ya masa nisa ba zai samu daman zuwa har Nijar gurin daura auren nan ba. Waye wallahi ko da jangin bizan ji. To kada kuma tare mutane na auren a masallaci Madatsa babba za a daura shi. Wallahi ba sai ya bata lokaci ba. Saboda haka za a ci abinci a gyagije mutane na. To mutane na kamar kullum dai ni ne na wato Yusuf babban yaro Kadi Ash a kaura. Ina mai farin ciki sanar da ku cewa duk wanda yake buƙatar irin wannan interview ba sai ka sha wahala ba, kada kai tunanin cewa kana wani gurin ne ba za mu iya mu yi maka wannan tallan ba. Gaskiya insha Allah in dai har ka neme mu zaka samu komai da kake so daga wajen mu. Idan kana buƙatar zaka iya ɗaukar number wayar mu da muke dora akan channel din mu, in dai har ka dora insha Allah ka neme mu ka kira mu za mu yi maka duka abin da kake so. Kuma kada ka manta aure ne, suna ne ko wani abu makamanta haka irin ka buɗe shago kana buƙatar a yi maka tallan kayan da yake cikin shagonka. Gaskiya in ka nemi mu insha Allah za mu yi maka interview irin wannan da muke yi, za mu da maka da kayanka a nan bangaren, za ka tura ko ina saboda kowa da kowa ya san me kake yi, me kake saiwa. In sanarwa ce ka sanar da kowa da kowa. Ina mai farin cikin sanar da ku daga naku Yusuf babban yaro Kadi Ash.
zan fafe su turare